Zazzafan martanin Farfesa Ibrahim Ahmad Makari a game da malaman da suke haramta zanga-zanga a cikin addinin Musulunci, sai dai ya bayyana masu cewa dukkan wani malami na addinin Musulunci wanda ya bayyana cewa zanga-zanga haramun ce, kuma duk da ya san da cewa zanga-zanga a cikin dimokuraɗiyya halal ce, kuma ya san da cewa mulkin da ake yi ba mulkin Musulunci ake ba, mulkin dimokuraɗiyya ake yi, ya kamata ya ce dimokuraɗiyya ma haramun ce, sa'annan ya dawo ya ce zanga-zanga haramun ce. Domin dukkanin abu biyun tare suke tafiya, sa'annan wannan shi ke ɗaura wannan, sa'annan me kwata-kwata babu addinin Musulunci a cikin tsarin mulkin dimokuraɗiyya wanda Baba Bola Ahmed Tinubu ke yi da kuma zaluntar talakawa. A yanzu talakawa idonsu ya buɗe, sa'annan suna ƙoƙarin ƙwato 'yancinsu, amma malaman addini suna ƙoƙari su ga cewa sun hana wannan lamari, duk da cewa sun san da cewa mulkin dimokuraɗiyya ake yi kuma sun san dimokuraɗiyya ta ba da dama, amma suna kafewa ne a wasu ƙananan hujjoji wanda suke ganin cewa tamkar yin zanga-zanga kan iya kawo matsaltsalu da dama a ƙasa da kuma iya tarwatsa wannan ƙasar gaba ɗaya, a inda suke fakewa da Siriya da kuma ƙasar Libya irin abubuwan da ya faru da su, amma ba sa kawo shi na irin abin da ya faru a Kenya da kuma sauran ƙasashe da ke Amurka da kuma irin su Nijar da dai sauran ƙasashe wanda zanga-zanga ta kai musu, kuma sa'annan sun samu abin da suke buƙata wajen kawar da azzalumin gwamnati wadda ke zaluntar su. Mu ma dai kamar haka ne muna addu'ar Allah ya taimaka mana domin kawo ƙarshen wannan azzalumar gwamnati.